Shin ko kai ma kana so ka kasance ɗaya daga cikin masu samun kuɗi online? To sha kuruminka kuma ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon. Domin kuwa a wannan bidiyon na kawo mana hanyar da za ka samu kuɗi ne, ko da kuwa a ce baka sa kuɗi ba. Ƙwarai kuwa, ko da a ce baka sa ko sisinka ba, a wannan hanyar da na kawo mana za ka samu kuɗi da shi. Saboda kana rijista a platform ɗin, za su baka wani tukuici. Sannan kuma bayan kuɗin da za su baka, za su ƙara maka wani mining machine wanda za ka rinƙa samun kuɗi da shi. Ba tare da na cika ku da surutu ba, biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin ganin wannan sabuwar hanyar samun kuɗin da na kawo mana. Wannan ita ce sabuwar hanyar samun kuɗin da na kawo mana. Bari in fara nuna mana da yadda za ka yi rajista. Nan za ka fara shigar da number wayar ka ne, amma ka kula kada ka sa ziron farko. Bayan ka gama shigar da number wayar ka, sai ka zo nan ka shigar da wayannan code ɗin da suka baka a gefe. Da zarar ka gama shigar da code din, abin da za ka yi a gaba shine za ka zo ka shigar da password ne wa'anda kada su kasa da nambobi guda 6. Bayan ka gama shigar da password, kawai sai ka zo na inda aka sa register, sai ka taba gurin. Ok, kai tsaye kana register kamar yadda na faɗa mana. An ba ku manta ba, za su baka naira 700. Idan kuka duba anan za ku ga gashi sun ba mu kyautar naira 700. Kuma sannan kamar yadda na faɗa mana, suna ba da hanyar samun kuɗi kyauta, ko da ko a ce baka zuba ba. Idan kai kilik a wannan gurin na tsakiya, bayan ka taba tsakiyar nan kamar yadda kuke gani, za ku ga gashi sun bamu order na 5,000. kullum kuma za mu rinka samun naira 50. Total income abinda za ka samu naira 9,000, ko da a ce baka sa kuɗi ba. Kaga kenan idan ka register da wannan platform din, kullum za su rinka baka naira 50. Kaga cikin kwana 6 za ka samu 300. kuma dama an ba mu manta ba, sun bamu kyautar 700. kun ga kenan mun samu 1,000 da su, ko da a ce ba mu sa ko sisi ba, kai tsaye kawai za mu cire kuɗin mu. Idan kuma kana so ka zuba kuɗi a wannan platform saboda za ka fi samu, kawai za ka zo ne ka taɓa abin da kake so ka fara zuba kuɗin a kai. Wato ina nufin order da za ka fara yi. Mu nan za mu gwada muku da ta naira 3,000, sai ka taɓa. Za su ba mu 'yan takaitattun bayanai akan order, kawai sai ka taɓa na inda aka sa buy now. Tunda ba ka da kuɗi, za su kawo ka inda za ka je kai musu recharge, sai ka danna recharge a nan ƙasa kamar yadda kuke gani yanzu. Yana wucewa zai kawo ka hanyoyi biyu wa'anda ta nan ne za ka iya tura musu kuɗin. Za ka iya ka biya da katin ka na ATM, kuma za ka iya ka biya da bank transfer. Mu yanzu za mu gwada muku da na bank transfer ne. Bayan ka zaɓi hanyar biyan kuɗi ta bank transfer, za su baka bank detail ɗinsu wanda ta nan ne za ka tura musu kuɗin. Nan shine account number za ka kwafa, nan kuma sunan bankin ne wanda kana sa wannan bank name ɗin shine zai afaya. Kawai sai ka tura musu kuɗin. Bayan ka tura musu kuɗin, sai ka zo nan ka danna confirm payment. Daga nan za su tura maka kuɗin ka zuwa dashboard ɗinka. Bayan sun sa ma nan gurin shine inda 3,000 ka zai hauro, kawai sai ka zo nan gurin ka zanna wannan order da kake son siya, wanda daga nan shikenan kayi making na order a wannan platform. Wanda kuɗinka suna kaiwa minimum withdraw. Yanda za ka withdraw, matakan withdraw a wannan platform shine za ka fara zuwa nan ka shigar da bank detail ɗin da za a tura ma kuɗin. Nan za ka fara shigar da account name ɗinka ne, wanda nan ne za a tura maka kuɗin. Nan kuma sai ka zo ka zaɓi wanda banki ne bankinka. Daga nan sai ka zo ka sa account number. Kana gama kawai sai ka danna submit. Daga nan kana yin haka shikenan, sai ka zo nan option na biyu, sai ka taɓa withdraw. Kawai sai ka shigar da amount da kake so ka withdraw. Misali mu nan da sun kai 1,000, kawai muna taɓa withdraw a nan, shikenan za su tura mana account detail ɗin da muka zaɓa. Wannan shine sabuwar hanyar da na kawo mana ta samun kuɗi ba tare da ka sa ko sisinka ba. Kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi